أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Alhamdulillah, dangane da abubuwan da suke faruwa a daidai irin wannan munasaba wannan lokaci, maganganu da tambayoyi sun yi ta wato kai da komo game da abin da ya shafi abubuwan da ke faruwa a wannan watan Muharram na Ashura. Tsohuwar waƙi'a da ta faru na wato kashe Sayyidi Husaini radiyallahu ta'ala anhu. Wannan ya haifar da maganganu masu yawa. Akwai maganganu wanda 'yan shi'a suke ta yi na ƙaryayyaki kala-kala akan matsalar Yazidu rahmatullahi alaihi da Sayyidi Husaini radiyallahu ta'ala anhu, akan cewa Yazidu shi ya kashe Husaini ɗan Sayyidina Ali da sauransu. To su 'yan shi'a wannan bayanin da za mu yi bai shahe su ba. Saboda shi ɗan shi'a ba wai magana Yazidu ba, yawa Yazidu ƙarya ba. Wanda ya fi Yazidu wurin Allah ɗan shi'a ya mishi ƙarya bale Yazidu. Wanda kawa Allah ƙarya, yawa annabawan Allah ƙarya, yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, yawa matan annabi ƙarya, ya ci mutuncinsu da sahabbai, irin abu shugaban sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, shugaban waliyan Allah na wannan ƙarni shi ne sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu. Duka yin shi'a suna zagin su ne musu ƙazufa da ƙaryayyaki da matan annabi sallallahu alaihi wasallam. So wanda kaga wannan shine ɗabi'arsa, kaga a wannan janibi in ya zo yana magana zagin Yazidu ma kaga ya koma baya. Saboda haka shi dan shi'a ba da shi muke ba. Muna son mu yi tsokaci ne ga 'yan uwa ahlus sunna malamanmu da almajirai 'yan uwanmu akan matsalar Yazidu. Wato kwanakin nan ma wani malami daga cikin mayan malamai ya yi maganganu cewa Yazidu ɗan giya ne, mashayin giya, mazinaci ne dai sauransu, amma ya bar duniya ko sallah ba yi. So irin waɗannan maganganu ne waɗanda gaskiya wato wata da sisa ce da ɗaɗɗa wadda aka sa na shi'anci a gidan sunna. To malamai da almajiranmu da suka rudu da waɗannan riwayoyin ƙarya da mariwaitan ƙarya da wato ainihi alƙadi da ya yi maganganu a kai a cikin ashifa da sauran malaman musulunci sun yi maganganu akan cewa irin waɗannan tarihohin ƙarya mutane su kula da su. Su 'yan shi'a mun sha magana tsakaninmu da su cewa ƙarya ce magana Yazidu ya kashe Husaini, ƙarya ce. Yazidu ba shi ya kashe Sayyidina Husaini ba. 'Yan shi'a Kufa su suka kashe Sayyidi Husaini. 'Yan shi'a suka kashe Sayyidi Husaini. Kuma wannan ijma'i ne na Ahlul Baiti. Ijma'i ne na Ahlul Baiti cewa wato 'yan shi'a su suka kashe wato ainihin Sayyidi Husaini. Dan Sayyidi Husaini Aliyu bin Husaini Zainul Abidina ya yi ikirari gaban mutanen Kufa. Ya tabbatar cewa mutanen Kufa kuka kashe ubana. Ya gaya wa mutanen Kufa. 'Yan shi'a Kufa, Ali bin Hussein ya gaya musu cewa kukan ƙarya suke yi, ba wanda ya kashe mahaifinsa sai su. To in shi Ali bin Hussein ya tabbatar da cewa 'yan shi'a suka kashe babansa, kai awa za ka zo ka gaya mana wasu maganganun ƙarya. Saboda haka su 'yan shi'a ahlus sunna 'yan uwa kada ku rudu da waɗannan su. Akwai riwayoyi da yawa mun sani, wato ɗalibai da malamanmu na sunna sun samu zamiya akan wannan. Duka riwayoyi na da ƙarya, an wa annabawan Allah ƙarya suna nan a cikin tafasiru, riwayoyi an kawo, amma duka wasu inganta ba. Saboda riwaya daban inganci daban, duk da aka zo da riwaya kowa ta soka in bata inganta ba dole a mishi adalci. Saboda haka Yazidu ba ɗan giya bane, ba ainihi mazinaci bane, ba kafiri bane da sauransu kamar yadda sauran riwayoyin ƙarya suke kawo a kai. Yazidu mutumin kirki ne, salihin bawa. Mutumin kirki ne, salihin bawa. Kuma dalili a takaice, ba za mu samu lokaci mu yi shamilin karatu akan wannan. Amma dalili a takaice shine Yazidu ya ishe ka na farko zaman shi Amirul Mu'minin. Sarkin musulmi ne a daular musulunci. Amirul Mu'minin ne a daular musulunci.
wanda sahabbai suka yi musu mubaya'a a lokacin da aka wa Yazid mubaya'a a matsayin amirul mu'minin khalifan musulmi. Akwai sahabi sama da sahabi 60 da suka goyi baya suka tabbatar da mubaya'asa, suka tabbatar da zamansa amirul mu'minin ko su gushe ba suna kiransa amirul mu'minina. Kuma duk abin da ya faru a daulolin da abin a daular musulmi, yaƙe-yaƙe da sauran futuhatu da aka yi da sauransu, da musuluncin da aka yada, Yazidu a lokacinsa musulunci ya shigo ya faɗaɗo a Afirka, na Afirka din tamu. Duk wani nan baƙar fata Afirka da ya shiga musulunci, Muawiya da wato mahaifin Yazidu da Yazidu suna da ladan musuluncinsa. Mu na yan Afirka baƙar fata nan, ƙarƙashin jagorancin mahaifin Yazidu Muawiya da Yazidu musulunci ya yaɗu a nan namu ɓangare, ƙarƙashin wato ɗaya daga cikin kwamandan a wannan lokacin ko bata bin nafi. Sau da haka kaga in Yazidu kafiri ne ko ɗan giya ko mashayi da sauransu, ba zai wannan jagoranci ba. Yazidu a lokacinsa shi ya jagori kai musulunci a Afghanistan, a Pakistan, Uzbekistan da sauransu. Duka Yazidu ya kai musulunci wannan bangare. To yaushe wani dumfama zai zo ya ce min Yazidu wai ɗan giya ne, fasiki kaza kaza irin kai da yake da shi'a suke. So da haka wannan ƙarya ne. Rashin wato yadda da wannan magana suka ne ga su waɗannan taron sahabbai da suka tabbatar da yi masa mubaya'a da goyon bayansa a matsayin sarkin musulmi. Domin kamar kana cewa taron sahabbai sun taru sun zaɓi ɗan giya, mazinaci, kafiri, fasiki a matsayin jagora, kuma da ijma'insu. Da ijma'in sahabbai, mubaya'a kammalallen mubaya'a ce wadda ba inda kwamiti aka nada na manyan mutane gari karɓar mubaya'a da gamsosu akan jagoranci Yazidu kuma suka yadda. Na farko kenan. Sannan na biyu, magana kamar da na faɗa cewa wai Yazidu shi ya kashe Husaini, ƙarya ce. Ɗan shi a Kufa su suka kashe shi. Kuma shi kan shi sai Ali bin Husaini Zainul Abidin ɗan Sayyidina Husaini. Kamar da na faɗa ya tabbatar da cewa ɗan shi a son kashe mahaifinsa. Sannan na biyu, bayan ma mutuwar mahaifinsa ya tashi musamman daga Madina, ya je Sham wajen Yazidu, ya yi satuttuka tare da shi. Kuma zaman arziki suka yi da Yazidu, kuma ya taso ba zai dawo Madina, da Yazidu ya girmama shi, ya mai kyaututtuka kuma ya karba ya dawo Madina a matsayin cewa Yazidu suna ganin girman juna da mutuncin juna da shi. Sannan ɗan uwansa Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib shi ma ya yi tattaki bayan kashe Sayyidi Husaini, ya yi tattaki daga Madina ya je Sham wajen Yazidu ya kai mai ziyara. Ya yi satuttuka wajen Yazidu kuma ya karɓa shi, ya yi mai kyaututtuka ya karɓo ya dawo. Sannan a kanin shi Sayyidi Husaini Muhammad bin Ali bin Abi Talib wanda ake kira Muhammad bin Hanafiya, shi karan kansa ya je wajen Yazidu, ya zauna wajen Yazidu, ya yi tsawon lokuta Yazidu ya karrama shi, ya dawo Madina, wanda wannan ya sa wasu wato ‘yan son wato su soki bayan Allah tun wannan lokaci sun zo sun yi tawaga sun samu Muhammad bin Hanafiya suka zagi Yazidu wajen sai ya ce musu a cewa Yazidu wai dan giya ne da sauransu. Ya ce musu to ni na je Sham na zauna tare da Yazidu tsawon lokaci, ni abinda na samu Yazidu mutum mai kirki ne, salihin bawa, mutum ne mai yawan ibada, mai son bin sunna da son gaskiya. Kuma ni ban taɓa ganin waɗanda abubuwa da kuke faɗa akan Yazidu ba. Sai suka ce to su wallahi su gabansu ko da ba haka nan yana yiwa ɓoye mai, sai ta to mi Yazidu ka tsoro gare ni, sannan me yake faɗai gare ni da zai sa ya ɓoye mini. Sai to su gabansu ya sha giya, su ne ce to in ya sha gabanku ya nuna da ku da shi duka sai kai kuke. Domin ni dai ban ga sha, kuma na yi satuttuka da wajensa, ni dai ban taɓa gani ya sha. Amma duk da kun ce ya taɓa sha gaban ku to tare kun ka sha, ko kuma da ku shi duka sai kai kuke. Na ga ba ku da dalilin ku zage shi. So ka ce to ko Muhammadu bin Hanafiya bai yadda ba, wallahi su a wurin su Yazidu ba mutumin kirki bane. Sai ce to wannan kuma ta ku shaida ce wanda Allah bai yadda da ita ba, wanda ni ba zan ba da wannan shaida ba. Saboda haka su wa'annan da masu ba da shaidar cewa Yazidu ɗan giya ne tun wannan lokacin,
wasu fasikan mutane ne wanda su ba a san ko su waye ba su da kirki. Yazid ya ji su zama salihan ba, domin shi Muhammad bin Hanafiya kanin sayyidina Husaini ne, amma ya tabbatar da Yazid salihan ba, kuma shi ya hika sanin waye Yazidu don su yi lokaci guda. Sannan kuma shi Muhammad bin Hanafiya shi ne wanda ya riki tutan mahaifinsa da lokacin da baba ne sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu suka yi yaƙi da baban Yazidu Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu a yaƙin Siffin. Shi ya san da cewa da baba ne da baban Yazidu an fafata a Siffin, kuma shi an rike da tutan mahaifinsa shi Muhammad bin Hanafiya dan sayyidina Ali. Saboda haka in ma adawa ce da gidansu Yazidu ya kamata a ce ya yi ka, domin shi ya sani kuma shi a jagoran mahaifinsa. Komanda wanda ke rike da tutar mahaifinsa a yakin Siffin da aka yi tsakanin mahaifinsa sayyidina Ali da baban Yazidu. Amma duk da haka nan, saboda shi Allah a manufarsa adili ne, malami ne mai tsoron Allah, ya faɗa ya ce wannan magana ƙarya ce, Yazidu mutumin kirki ne salihin ba, magana wani shan giya ko Yazidu bai sallah ƙarya ce. Saboda haka malamanmu na sunna da almajiranmu ba da ƴan shi'a nake magana ba, ku shiga taitayinku game da wannan magana, tana da haɗarin gaske. Ku kula, tarihi ne aka rubuta wanda yake shirme ne da ƙaryayyaki. Shirme ne da ƙaryayyaki, ba wani wato mutumin kirki. Wannan ɗaya daga cikin malaman mu magabata, Ibn Arabi al-Maliki, ya yi bayani, ya zakulo wannan magana cikin al-Awasim min al-Qawasimi, ya faɗi maganganu a kai. Saboda haka shaida ahlul baiti ta ishe mu. Shaida ahlul baiti ta ishe mu. Muhammad bin Hanafiya kanin sayyidina Husaini ya shaida da yawa zai ce salihin bawa ne. Shi kai ne Ali bin Husaini dan sayyidin Husaini ne, ya tabbatar da Yazid mutumin kirki. Abdullahi bin Jafar dan wa suke da dan kane da shi da Husaini. Da ya san Yazid ya kashe dan uwansa zai tashi je wajen Yazid har ya zama wajen sa ya karbi kyauta ya yi Yazid ya ce masa mutumin kirki. Duk wanda ahli baiti ne ma. Abdullahi dan Abbas dan wa da dan gane suke, ya je ya zai wajen Yazid, ya kai mai ziyara, ya karbi kyaututtukan Yazid, ya yabi Yazid gaban jama'a, ya tabbatar da Yazid malami ne, salihin ba, mutumin kirki, mai neman ilimi. Abin da ma Muhammad bin Hanafiya yake cewa mai biyi sunna, mai son sunna, mai tambaya game da neman ilimi akan addinin Allah. Saboda haka kaga wannan kenan. Don haka shi yasa Abdullahi dan Abbas, Muhammadu Bakir ma ya faɗa ƙarare ce ko lokacin da mutanen Madina suka yi zanga-zanga a matsalar Harra, babu ahlul bait bani Hashim ko guda wanda yawa Yazid tawaye, babu shi. Kuma ahlul bait ba su goyi bayan awa Yazid tawaye ba. Suna tare da Yazid, kuma suna ganin cewa Yazid mutumin kirki ne, kuma ya cancanci ya zama amirul mu'minin. Don haka kowa ke Harra ta faru matsalar Madina, ba ahlul bait ko guda. Muhammadu Bakir ya tabbatar ba ahlul bait ko guda da ya goyi bayan awa Yazid tawaye, saboda su a wurin su Yazid mutumin kirki ne, kuma su sun san Yazid ba shi ya kashe dan uwansu ba. Kuma don haka shi yasa da aka yi wannan zanga-zanga ba su goyi baya ba. Ba ahlul bait ko guda da ya goyi awa Yazid tawaye a Madina. Sannan ma da kare ta da karo, shi karan kai ne sai Yazid Husaini ya tabbatar da Yazid mutumin kirki. Ta yaya? Lokacin da a Karbala da su ‘yan shi'a da suka kira shi suka ce ya zo Kufa, ya bayyana gare shi sun yaudare shi sun kashe ɗan uwa ne Musulmi bin Aqil. Ka je ka duba riwaya sunna da shi'a duk su tabbatar da cewa Husaini ya nemo musu su ba shi daman abubuwa guda uku. Ya ce na farko yana son su ba shi dama ko ya koma Madina inda ya fito, don ta bayyana gare shi cewa ashe duk waɗannan rubuce-rubucen nan da ‘yan shi'a suka rubuta zuwa gare shi, wasiƙa 500 a wata riwaya suka rubuta ta dunkule ta ƙarƙashin ƙasa don su jawo ra'ayinsa su zo su halaka shi. Wata riwaya ma raƙumi aka cika da aka loda ma wasiƙu aka je aka ɗora ba Husaini don a yaudare shi, a jawo shi zuwa Kufa a kashe shi. Da ya bayyana cewa ya ce ‘yan shi'a mu sun yaudare mu, ya gano ƙarya suke yi, don haka sai ya canza shawararsa cewa wannan tafiya tashi lalle akwai kuskure, kamar yadda sahabbai da dama suka nuna mishi akwai kuskure tun kafin ya taso. Don haka sai ya ce a ba shi dama ya koma Kufa, ya koma Madina inda ya fito. Na biyu, in ba za su yi mai haka nan ba,
su bari ya wuce Sham ya je wajen Yazid ya ɗora hannu ne ga hannun Yazid, bi ma'ana su bar shi ya je wajen Yazidu ya sauka wajen Yazidu. Ko na uku su bari ya wuce wajen wato mayakan da aka tura wajen harkar jihadi ya ci gaba da lalura abin nan ya shiga cikin wayan masu ribadi. Duka wayan abubuwa uku suka ki bashi goyon baya. Kaga cewa shi Sayyidi Husaini da ya ce a bashi dama ya wuce ya ce wajen Yazidu. Ai saboda ya san cewa da ya san in ya je wajen Yazidu kashe shi zai yi ko kuma zai walakanta shi zai ce a bashi dama ya je wajen Yazidu. Kaga ya tabbatar da cewa shi ya san Yazidu mutumin kirki ne kuma shi ya san Yazidu in sun haɗu da shi ba zai walakanta shi ba ko ba zai tozarta shi ba. Kuma wannan shi abin da ya tabbata Yazidu ko da aka samu wannan matsala iyalansa sun je gidansa sun yi kwanaki gidan shi ya karrama su ya girmama su ya sa wani Umar bin Bashir sahabin manzo Allah zai rako su ya kawo su a Madina kuma har cikin su karan kansu sun yabi Yazidu cewa ba su taba ganin mutum mai kirki kamar sa ba su iyalan gidan shi Husaini. Saboda haka in shi Husaini zai ce a bashi dama ya je wajen Yazidu ya abin nan ya ce wajensa me yake nuna maka. Saboda haka yana da kyau wannan akwai da ba muna cewa Yazidu masumi bane ko sahabi ko sayyidina Abubakar Allah ya da shi a fahimtar mu ta sunna ba mu mai hukuncin masumi ba mu ce bai kuskure ba da sauransu. Amma abinda muke cewa maganganun da ake yadawa akan Yazidu da mahaifinsa ƙarya ce. Wannan magana ƙarya ce. Yazidu salihin bawa ne, mutumin kirki ne rahmatullahi alaihi. Mutumin kirki ne rahmatullahi alaihi. Kuma shaidan mu daga ahlul baiti. Daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da Yazidu mutumin kirki. Saboda haka wani dunkwaman malami ya zo ya gaya mana wasu maganganu akan wannan cewa wai kaza kaza da sauransu ya ce Yazidu shi ya kashe Husaini wannan kawai hayaniya ce. Kuma wannan magana muna yin ta da buɗaɗɗen wato kofa da buɗaɗɗen kofa da taga cewa wanda ke ganin lalura ba haka take ba cewa ai Yazidu dan giya ne kamar da in shi'a suke cewa ko fasiki ne ko bai sallah har ya bar duniya bai sallah to muna kalubalanta sakan wannan karatu muna neman zama da shi akan wannan mu kare cewa lalle Yazidu salihin bawa ne mu tabbatar da cewa Yazidu mutumin kirki ne ai mun san abin da muke faɗa cewa magana da muke yi da gidan sunna muke son muhara ba wai magana shi dan shi'a ba mu da lokacin su don shi dan shi'a azzalimi ne kakanni na sun ka kashe Husaini in kuma akwai dan shi'a da ka ganin ba su sun ka kashe sai yi Husaini ba shi ma ko hakuri take tsakanin mu da shi muna magana da ahli sunnan mu da suka rubu saboda duk wannan rubuce da aka yi akan Yazidu da mahaifinsa Muawiya ana zagin su duk ƙarya ce hadimman musulunci ne wanda sun kawo addinin Allah hidima da Banu Umayya gaba ɗan su saboda haka Sayyidi Husaini ya tabbatar da Yazidu mutumin kirki ne domin a Karbala ya nemi ‘yan shi'a su ba shi dama ya kai ne ga Yazidu suka hana shi suka kashe shi a Karbala. Da ko ya san zuwa ne zai Yazidu ba alheri ba ne ba zai nemi ‘yan shi'a su bar shi ya je wajen Yazidu ba. Suka ki ba shi dama don da ya je wajen Yazidu da ya tsira. Amma suka tare shi suka kashe shi a Karbala. Sannan ku dawo kuna mutane su ‘yan shi'a suna mutane kukan ƙarya da rabu mutane. Sannan malaman sunna su zo su daga malami ya zo ya asali rawani ga kai yana ta wani Yazidu dan giya na bai sallah kaza kaza kawai yan shi'a sun rubuta riwayoyin ƙarya kawai sun zuba a cikin littafin sunna sun da sisa su saboda sun samu daular Abbasiya a wannan lokaci tana alaka da yan shi'a daular Banu Umayya ta faɗi yan shi'a sun shigo cikin daular Abbasiya suna ta yi musu ƙarya da rubuce wanda da ƙarshe shi ya ce ita kanta daular Abbasiya da ta runguma yan shi'a suka karya ta. Don su Nasiruddin Dusi da su Ibn Alƙami da gwamnati ta jawo su kusa su sun kai sanadiyyar mutuwar sarki musulmi sun kasa ya halaka. Sau da haka wannan a takaice dai wannan shine sakonmu insha Allah ga wanda ke ganin wannan karatu ba haka yake ba ko hagu da take. Ko shi waye ba alfahari muke wannan magana muna magana a madadin abinda malamanmu ba kowayen Kano muke dan Kano muke ba da za a zaburo da kowa sai ya koma shan roba faru ya kasa kare kansa a maganganu ne na malaman mu magabata dalili daga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa lalle Yazidu mutumin kirki ne rahmatullahi alaihi don haka wannan sako ne zuwa ga yan uwa ahlus sunna mu kula da wannan
da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.